Casty baby, mana ta mazani ce. Sadiq Saleh on the beat. Me ke faruwa da 'yan mazana da muna? Me ke faruwa? Oh oh, me ke faruwa? Ku faɗa mini me ke faruwa? Da farko dai maza ku ne abokan rayuwa. Idan ba ku zuciya ta afka damuwa. Cikar mace da buri ta samu abokin rayuwa. To me kika shirya 'yar uwa? Ina laifin maza, faɗa mini marmaza, dan akwai zance ne a bakin kastin ku 'yar uwa. Oh oh, me ke faruwa da 'yan maza na damuna? Me ke faruwa? Oh oh, me ke faruwa? Ku faɗa mini me ke faruwa? Tambaya ta kalilan ce ku ji ni, da za ku daure amsar ta ku bani. Me yasa kishin mu yake da muni? Wayo ga hukunci muna yi akan yakini. Mu zartar da komai a take ba ma tunani. Oh oh, mu daina cutar da su, kun ga 'yan uwa ne, mu gyarawa. Su idan suka ce za su kara aure, mukan gaza juriya duk soyayya mu ture. Wata na gaza haƙuri ta neman ransa ta zare. Allah sarki mazaji suna nema ni domin mu mace mai yawan bincike, akan san bai dace ba. In ya ɗau waya sai ki ce zuciya ba ta yarje ba. Menene uzurin soyayya 'yar uwa? Dama ina ma kowa da kowa, kowace ma ta gane martaba ta maza ka tare, sallake ta shiga hadari. Kin baro su kina gadari, girmama su ki ɗan kudiri. Mai haƙuri ita ce na gari, ba alaka da ke da wari, ko ina ke za a yi